wabarakatuh. Jama'a abokaina barkanku da sake dawowa a cikin wannan channel tawa mai albarka. Barkanku da wannan lokaci. To jama'a, idan da za ku tuna a bidiyon da ta gabata mun tattauna akan white spaces in Python, ma'ana su spaces yanda programming language yake ɗauka su, yanda Python yake ɗauka su ba su da wani ma'ana a cikin Python. To in dai ka bi dokar syntax ɗin, to in ka rubuta spaces ba su da wani ma'ana. To a cikin wannan bidiyo kamar yadda na yi muku alƙawari za mu tattauna akan print function. Yawwa, print function in depth. Yawwa, za mu tattauna akan print function in depth. Yawwa, nan ne za mu tattauna komai game da shi print function ɗin. To jama'a, kamar yadda na sanar da ku, shi print, wannan print function ɗin function ne. Yawwa, ba ku zo function ba, bari idan muka zo function nan ne za ku san menene shi print function ɗin, menene ake nufi da function ɗin, sannan kuma yaya za ku yi ku rubuta ku ƙirƙiri irin naku shi print function ɗin. Yawwa, ku ƙirƙiri print function naku na daban wanda yake da ɗabi'u kalan naku. To kun ji, za ku iya canza shi, ku ƙara mai wasu abubuwa, ku sa yana yin abubuwa wanda shi na Python ma bai yi, ko kuma ku sa mai abubuwan da, ko kuma ba ku san aiki da na Python, kuna iya ƙirƙiran naku. Ƙila naku za ku saka mai wasu functionality, wani ɗabi'u wanda zai rinƙa yi wanda shi na Python bai yi misali. Yawwa, to kamar yadda na sanar da ku a cikin waccan bidiyo ɗin ta farko, shine shi print, wannan print function ɗin da ake yi a matsayinka na koyon programming, amfanin shi, babban amfanin shi, an yi shi ne, an ƙirƙire shi ne saboda a matsayinka na programmer ɗan koyo. Yawwa, a matsayinka na programmer ɗan koyo, ba take yanke kake ƙirƙirar software ba wanda zai maka displayin abubuwa. Misali kayi wani logic, kayi menene, ƙila ka karɓi wasu bayanai daga wani server, misali ka zo ka tura su cikin database, kana so ka ga wannan bayanan nan, wannan data ɗin. To tunda kai ɗan koyo ne, misali a ce kai ɗan koyo ne, baka fara iya ƙirƙiran software ba wanda zai ma display, wanda zai fito lafiya lau, ga buttons, ga malatsai nan, ga wurin da zaka tura wani abu, ga menene, kun gane ko? To tunda haka ne, to sai aka ƙirƙiri wannan print function ɗin domin shi zai taimaka ma ka rinƙa ganin sakamakon abin da ke faruwa. Yawwa, idan ka ce kana so ka ga wasu bayanai, to kana so ka fiddo wannan sakamakon bayanan nan ta hanyar amfani da print function domin ka ga menene ainihin abin da ke faruwa. Yawwa, domin ka yi displayin ɗin saman screen. Yawwa, to sannan shi asalin lokacin da aka abin da yasa aka taso da irin shi wannan print function ɗin, lokacin zamanin mutanen farko waɗanda ke aiki da kwamfuta, yawancin su programmers ne. To kuma a lokacin ba a cika ƙirƙirar software ba. Kawai in kana aiki da kwamfuta, kawai kana aiki da ita, kawai baki yanda ka ga wannan screen ɗin haka, dukan shi baki ɗayan shi, wannan nan space ɗin nan baki ɗaya haka baki kawai. To haka idan ka kunna kwamfuta ka, haka zaka ganta. Ba ka ganin a ce welcome to Windows kaza, sa password ɗinka menene kaza ka ga dai wurin sa password ma har sai an mai wata kwalle ka ga ɗan hoton ka wanda zaka saka. Kawai bakin screen zaka gani. In ma tambayar password ɗin ne, haka zaka ga an tambaye ka, kawai da space, kawai da haka bakin screen zaka tambaye ka rubuta password ɗinka. Yau misali zaka iya ganin haka, ka ga haka, write your password misali. Kun gane ko? Sai a ce ana buƙatar nan ka saka password ɗinka. Kawai haka zaka gani. Idan ta buɗe, kawai ko da ta buɗe baki kuma zaka ƙara gani. Zaka ga ta buɗe misali. Sai dai kawai a kai ka cikin folder ɗinka, memory ɗinka kawai directly. Yawwa, default user folder za a kai ka, home directly kenan. To kun ji yanda abin yake. Haka a lokacin haka ake aiki da kwamfuta. To shi yasa an kai program ɗinka, duk wani sakamako nan zai rinƙa fita. To tun daga nan ne ya samo asali, kafin a zo ana ƙirƙirar software da duk sauransu. Lokacin ma ko game za a ƙirƙira, a yawanci duk da su ake yin game. Yawanci game lokacin farko da characters kawai da su alamomin rubutu ake ƙirƙirar game. Misali ana iya ƙirƙirar game a zo a yi aiki da star zaman ita ce ko maciji, in snake game ne misali, zaman ita ce maciji in tana yawo, zaman ita dai ce za ka rinƙa gani misali.
misali kun ga lokacin da haka ake kirkirar games. Misali na ana iya cewa don macijiyar ce ke ta tafiya, kun gani, to lokacin da haka ake kirkirar games. To shi yasa kun ga da print function duka sai ka kirkiri wannan abubuwan. Yawwa, to haka to kun ji shi aiki amfanin shi print function din. Yawwa, to shi Python ya ba mu dama mu yi abubuwa da dama a print function. Kun ga kamar nan abin da ne muku, za mu iya a print function mu canza ma'anar shi wannan comma din nan. Comma a tashin farko tana nihin space. Yawwa, idan da na cire wannan abun, wannan save argument din nan, idan da na cire shi, to kun ga in ne running program din zai yi, amma zai fidda mana space tsakanin su wannan variables din, wannan memories din da na sa na ce a fidda mana su a ta duka baki daya. Kun ga na ce a fidda mana my name, na sa comma, dole sai ka sa comma a tsakanin su. Yawwa, sai na sa my age, nan na ce my school variables, duka wannan variables din ina so a fitar mana da su. Yawwa, to comma nan ma'anar shi yana nufin a sa space tsakanin su. Ma'ana da an fidda my name a yi printing space, sai a fidda my age a yi printing space, sai a yi printing. To kun ji dai, to in kana so ka canza ma'anar space din, sai ka sa wani variable mai suna save, sai ka yi haka save, kana saka ba variable bane ba, argument ne wannan. Yawwa, sai ka sa shi ne ake cewa keyword argument a Python, sai ka sa save, sai ka ce equals to, sannan sai kai, saboda string ake so ka saka. Yawwa, saboda character ake so ka saka, kaga string za ka saka. Yawwa, to sai ka sa, in za ka yi aiki da string, ko ka sa single quote ko kuma ka yi aiki da double quote. Yawwa, kamar yadda kuka ga anan, da yake nan string ne sai muka sa double quote. To nan ma za mu iya aiki da double quote ko kuma single quote haka. Yawwa, to anan za mu iya canza me muke so a fitar tsakanin su. Yawwa, mu canza ma'anar wannan comma din. Misali muna so a fidda 0000 guda 4 haka. To da mun yi running, kun gani gashi UC 00 guda 4, sai 24, sai 00 guda 4, sai AIU. Duk abin da kake so ka saka za ka iya sakawa. Misali kun ga zan iya sa plus sign, shi ma in aka saka, kun gani duk abin da kake so kai, ko wata alama kake so. Da a ce ina da keyboard mai supporting Unicode characters, da sai in saka maku wani wasu alamomi, misali emojis da duk sauransu. Za ka iya saka emoji a cikin wajen nan fa. Yau, kana iya sa wani emoji na dariya ko wani abu dai, to in suka saka shi, shi ma shi za a saka a tsakanin wajen can. Yawwa, misali za ka iya sa, kun gani exclamation mark, ma an kai running diddai gashi nan. Misali za ka iya sa star 3 space sai star 3. Kun ga na sa a sa space guda ɗaya, sai a sa star 3, sannan a ƙara sa space guda ɗaya a duk tsakanin sakamakon su variables din. Kun ga shi ma in ne running, kun gani ga space guda ɗaya, sannan ga star guda 3, sannan ga wani space guda ɗaya, shi ma haka duka tsakanin su abin da aka saka kenan. To kun ga duk wannan hanya ce ta separation. Yawwa, separation, shi yasa shi variable din wannan kai argument din yana nufin separate, ma'ana separate. I want to separate all this, ina so in yi separating din wannan, in canza ma'anar wannan separation din, wannan comma din na wannan variables din. Shine abin da na yake faɗa ma Python cewa sai na saka mashi abin da ma'anar da nake so a canza mani. Gashi character din da nake so a saka, kun ga space shi ma character ne. To in aka fidda aka sa space farko, ma'anar comma din nan space, to character din space ita ce ake saka. To amma za ka iya canzawa ka maida shi da abin da kake so ka saka. Kun gani za ka iya sa equal to, shi ma aka yi printing, kun dai gani. Za ka iya sa a sa space, sai a sa wani space. Kun gani shi ma duka dai gashi nan. Duk abin da kake so ka saka za ka iya saka, ko ma mene, in dai character ne. Yawwa, in dai character ne, in ma baka sa komai ba haka, idan baka sa komai ba, kawai kana yin wannan quote, single quotes din nan, sai baka sa space ba, baka sa komai ba, to kana nufin a fidda ma'anan ma wannan comma din ta farko, space din kenan, a fitar da ita ma baki ɗaya baka santa. Yawwa, shine ana nufin duka a haɗa sakamakon kenan. Kun ga ba ma zai bada ma'ana ba. Kun ga anan an haɗa UC 24 AIU, ba ma space din baki ɗaya. Yawwa, kun gani ba space, amma in na ga ina iya sa space din, kun gani. To
to da wannan ma sa space din gara ma kar in saka baki dai saboda in dai ina tunanin ba abin da zan canza gara kar in saka baki dai saboda shi comma din ma ai ma'anar shi daman space, amma zaka iya sa wani space din ko kuma haka space kusan 5 haka ma misali. So shi ne shi ma duk gashi nan dai space kusan 5. yawwa to jama'a wannan shine. Sannan kuma akwai abin da ake ce ma bayan wannan misali zan iya saka akwai wasu alamomi da ake ce ma ko zan muku su escape sequence. Yawwa su ne ake ce ma escape sequence a Python. Yawwa za ka iya saka tsakanin su so kake kowane a sa intaki. Yawwa kamar wannan in ka sa wannan kamar ka new line ake ce mai new line character. Idan kai pressing din shi a bayan fage kai ma computer ka new line character take sakawa. To new line character tana nufin a sa intaki, a danna intaki. Yawwa ko da yake intaki yana nufin return character, to amma still dai kusan dai abu ɗaya ne. Yawwa kusan kai running mun gani da aka rubuta variable ɗinmu na farko sai aka danna enter, kun ga enter zai kamar dawo wani layi ne. Sannan aka sa 24 ita ma aka sanna enter sai aka sa AIU. Yawwa to kun gani. Yawwa to banda wannan shi separation, shi wannan na separation ne. Idan na cire shi za su dawo yanda suke lafiya lau. Wannan na separation ne. To akwai kuma shi ma wani wanda ake ce ma end shi ma sai ka ce da ka ce end equal to, shi ma wannan duka argument ne. Yawwa and equal to sai ka sa abin da kake so a ƙare da shi. Wannan ana nufin idan misali aka yi printing, da yake shi print function duk lokacin da ya printing yakan sa akwai abin da yake ƙarewa da shi. Yawwa ko kuma jama'a za mu tattauna akan wannan. Yawwa za mu tattauna akan wannan ba yanzu ba sai in mun yi escape sequence, saboda nan idan nayi muku shi ba za ku gane ba. Dole sai idan mun zo mun tattauna akan escape sequence sannan zan yi aiki da abubuwan da za ku fahimta sosai. To jama'a wannan shine kaɗan daga print function. Yawwa na gode ƙwarai da gaske. Da Allah sai ku taimaka ku yi subscribing, kar ku manta ku yi subscribing, sannan ku danna wannan bell icon din domin kar ku yi missing duk wani notifications namu. Yawwa duk lokacin da muka yi sabuwar video new release za ku iya jin kawai an tura muku da notification cewa na saki sabuwar video. Sannan ku taya ni sharing zuwa ga abokananku. Yawwa kar ku manta wannan mu insha Allah za ka koyi Python. Komai game da Python insha Allah filla a cikin yaren Hausa za ka sani. Na gode ƙwarai da gaske. Thank you very much.